maganin hasada shine kullum mutum ya rinka tuna cewa in kaga ka samu Allah ne ya baka, idan kuma ka rasa Allah ne ya hana ka. Sannan kuma ka yi haƙuri da yanayin da kake ciki, ka sani a hakan kafi wani. Duk lokacin da mutum yake tunanin shi ɗin a kashi yake, Allah bai masa yadda yake so ba, to dole ya rinka hasada idan ya ga wani da riga, in ya ga wani da mota, in ya ga gonar wani ta fi tasa kyau, in ya ga wani ya samu aiki, ya samu ci gaba shi bai samu ba, sai ya kasa bacci. Kuma hasadan nan da kuke gani ko wallahi ciwo ne da yana buƙatar a zaunar da mutum a yi masa ruƙiya, a yi ta karanta masa alƙur'ani, ana yayyafa masa ruwa don Allah ya yi masa wannan bala'i. Yawan karatun alƙur'ani da dogaro ga Allah da mai da sha'ani ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wannan yakan sa mutum ya ƙaurace wa hasada, ya guje wa hasada. Insha Allah wata rana mun samu dama za mu yi bayani sosai akan abin da ya shafi ciwon hasada. Amma wallahi malam mutum ya roki Allah ya raba shi da shi, saboda shi mai hasada malam kullun cikin bakin ciki yake, dan duk ranar da ya fito sai ya ga wanda ya fi shi. Shi kuma tashin hankalinsa dan me zai ga wanda ya fi shi. Da ya ga wani da riga mai kyau kawai sai ya ji bakin ciki, yana ganin wani abokinsa ya fi ya wuce da mota, Allah ya rufa mai asiri, kasuwa ta yi kyau, ya sayi mota, wallahi ba zai iya bacci ba. Ko zuwa wucewa ya ga wani abokinsa yana canja fentin gidansa, to kwana zai yana juyi, ba zai iya bacci ba. Me yasa wani ya samu ni ban samu ba? Idan ya ji wani ya samu ɗaukaka, ko wani an yi mai promotion a wajen aiki, ko wani gona ta yi kyau, an samu amfanin gona, ai wani kasuwa ta karɓe shi, billahi azimu malam in ya gamu da shi yanda ka san zai mutu, yana ganin sa sai ga kamar mutuwa zai, saboda bakin ciki. Mai hasada bai so ya ga dan uwansa yana cikin ni'ima. Shi yasa idan ana yawan mutum hasada malam, wallahi riga mai kyau idan ka sa, mai hasada da ya haɗu da kambun baka da ainu, idan mai hasada ya ga rigan nan ya ji bacin rai, billahi azimu kana zama sai ta fashe. Warai kuwa, ko ka je ka kuskure ka ba wani mai wanki ya danna mata dutsen guga ya kassara ka. Wata mata tana cewa wata rana na ɗinka atamfa ta malam mai kyau, sai wata ta zo tana magana, kai atamfan nan taki kaza kaza, ashe tana da kambun baka, tana da hasadar baka. Ta ce wallahi malam ina zama atamfan nan sai na ji fas ta yage gida biyu. Ka duba karfin atamfa fa sabuwa, wal iyadu billah. To Allah raba mu da ciwon hasada.